Muna sai da mata pan, tukwane masu bakwai, jugs, akwai different varieties na jug na design. Muna sai da pressure pot, sababbin designs da suka fito yanzu. Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan shiri na dogaro da kai, shirin da ke kawo muku labarin ƙanana da manya-manyan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu da ƙere-ƙere a Najeriya. Kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, kar ku manta ku danna subscribe da kuma like. A yau dai shirin ya leƙa kamfanin Meera's Kitchen wanda yake kawo a cikin garin Kaduna. Kamfanin Meera's Kitchen ya shahara wajen sayar da kayan kicin da sauran kayayyakin aikace-aikacen cikin gida. Duba da yanayin rayuwa, Hajiya Samira Usman, shugaban wannan kamfanin, ta fito da tsarin adashen gata wanda iyaye mata masu yi wa 'ya'yansu tari za su shiga da Naira Dubu Uku kacal. Kar daina cika ku da zance, bari mu ji ta bakin Hajiya Samira. Sunana Samira Usman ɗan tudu. Ni ce mai kamfanin Meera's Kitchen, Utensils and more. Ina sai da kayan kicin a farashi mai sauƙi daga 400 zuwa sama. Da masu tari ko masu son su yi adashe, ina da group wanda nake posting kayana, sai kuma ina da group ɗin adashe. Ko in kana son ka yi tarin kaya, duk ina yi. Sai kuma ƙarin bayani game da adashi, muna yin adashi kowane wata saboda adashin yana taimakon mutane. Akwai mutanen da suka shiga ma ban san su ba, wasu gari, Jos, Kaduna, Abuja, Maiduguri duk ana turawa. Adashen daga 3,000 ne zuwa sama, amma ƙarancin kuɗin shine 3,000. So ina da group ɗin adashen da nake sa mutane, duk wanda yake son ya shiga adashen, akwai group musamman na adashe. Sai kuma akwai group kuma inda nake posting kaya, duka akwai su. Sai muna sai da mata pan, tukwane masu bakwai, jugs, akwai different varieties na jug na design. Muna sai da pressure pot, sababbin designs da suka fito yanzu. So duk wanda yake so, ake son a siya ma amare, ko ke kina buƙatar ki koma sabon gida, kina son a canza miki kitchen, duka kamfani na duk suna yi. Ana delivering kowane gari a cheaper rate dai muke sai da kayan mu. Kamar yadda kuka gani, ba mu tsaya a kayan kicin kaɗai ba, akwai laces manya da ƙanana, akwai atamfa mai gold da glitter da su ciganvi, dogayen riguna, takalman maza, ga kayan yara ma duka muna saida da takalman mata, Kampala, kowanne quality one kuma a cheaper rate. Muna aikawa kowane gari kake zama, ana aikawa da shi. Sai kuma apart from wa'innan atamfunan da kuka gani, akwai su gas cooker, fridge da freezer, duka in kana so duka ana aikawa kowane gari kake. Kuma ina zaune a Kaduna, kawo new extension. Duk wanda yake buƙata zan sa muku number waya na a ƙasa, sai a tuntuɓe ni. Sai na ji ku.